Shin Oscar kake ganin ci gaba da zaman Carlo Ancelotti a Real Madrid a halin yanzu? Daman mun tattauna akan wannan abu tun a baya. Ci gaba da zaman Carlo Ancelotti a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine wato mataki mafi mahimmanci da ƙungiyar ya kamata ta ɗauka. Duk da cewa akwai kurakurai da shi kocin yake yi kuma akwai matsaloli da ƙungiyar take fuskanta, amma ba za ka iya cewa kai tsaye kocin zai bar ƙungiyar a daidai wannan gaba ba. Ganin cewa idan ka tashi Carlo Ancelotti a Real Madrid wa za ka kawo shine abin tambayar a daidai wannan gaba. Kuma idan za ka yi wa shi wannan koci wato Ancelotti adalci, za ga cewa yana fuskantar ƙalubale na ciwukan manya-manyan 'yan wasansa yayin da maleji yake iya tafiyantar da ƙungiyar, wanda ba kowane coach bane za ka ɗauki ƙungiya irin Real Madrid ka bashi yana fama da ciwuka irin na wannan kuma yakan iya samun nasarori irin na Real Madrid. Za ga irin su Pep Guardiola. Pep Guardiola yanzu ya faɗa wani hali yayin da za mu iya cewa nasara da ya samu a cikin wasanni guda 11. Kullum kocin kuka yake yi, kullum kocin kuka yake yana nuna cewa a dawamar da 'yan wasansa irin su Rodriguez suka samu rauni, amma ba mu taɓa ganin lokacin da Ancelotti ya zo ke kuka yake cewa saboda babu wani ba. Last season ya yi wasanni ba bangon bayansa, ya ci Champions League, ya ci La Liga. Kaga coach ne wanda yake da wayo, yake da fikira, yake da gogewa, wanda girman ƙungiyar Real Madrid tana buƙatar coach gogagge irin wannan wanda zai iya samar da nasara a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ganin in ka je ka ɗauko matashin coach yana da buƙatar lokacin shekara ɗaya biyu domin ya gina ƙungiya ta iya kaiwa ga nasara. Amma shi coach irin su Carlo Ancelotti kana ba su ƙungiya za su yi amfani da 'yan wasan da suke cikin ƙungiya su iya samar maka da nasara a ƙanƙanin lokaci, wanda nake ganin bayan wannan nasara ta Intercontinental Cup da Real Madrid ta samu zai ƙara tabbatar maka da cewa fa Ancelotti ya samu wajen zama kuma zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kamar yadda yake faɗa maka.